Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wanda masu sauraro sai gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi akan wato gagarumin ci gaba da kuma tallafi da 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu daga gwamnatin wato shugaban majalisa shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Chani a wannan lokaci. Wanda babu shakka shugaban kasar wato shugaban majalisa Birgediya Janar Abdurrahman Chani na iya batukar kokarinsa ganin wato ya kawo wa kasar jamhuriyar Nijar kyakkyawan ci gaba, wanda kuma yanzu haka babu shakka mai sauraro kasancewa kasar Nijar tana cikin kasashen Afirka wanda a yanzu haka ake ji da su kuma masu tasowa. Domin babu shakka a da Nijar ta kasance koma baya a cikin wato kasashen Afirka, amma kuwa a yanzu bayan juyin mulkin wato shugaban majalisa shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Chani, yanzu haka ƙasar ta Nijar na shirin shiga wato sau manya-manyan ƙasashen duniya, manya-manyan ƙasashen Afirka wanda suke da wato tattalin arziki da kuma wato ci gaba. Wanda yanzu haka Nijar ana ta ci gaba da buɗe mata kamfanoni da kuma samar da wutar lantarki da ruwan sha da kuma ƙulla alaƙa da kuma wasu ƙasashe manya-manya domin ganin wato an kawo wato babban ci gaba a ƙasar ta Nijar. Kamar yadda a baya-bayan nan wato shugaban ƙasar na Nijar ya ziyarci wato ƙasashen Turkiya da sauran wasu ƙasashe don ci gaba da yaukaka alaƙa tsakanin ƙasashen nasu guda biyu. Bayan wato alaƙar da take tsakanin wato Nijar da wasu ƙasashen Afirka a wannan lokaci. Masu sauraro na muka kama ƙarshen wannan labarai namu, amma kada ka manta idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.